وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الحمد لله أولا مناسبة تا ندن ديدا كتشين سلالة تا زلال الإمام محمد بن عبد الكريم المكيلي شيني وان دايجي كرا دا إبراهيم سعيد تونا مناسبة سيتا زما الخيري دامن دو أبن دزي زما الخيري الله يناكاو الخيري تكين الخيري awannan munasaba ce mai dogon tarihi da ta riga ta hada family guda biyu a wannan unguwa zuriyar Imam Muhammad bin Abdul Karim Al-Magili da zuri'a ta Sidi Umar Sheikh. Sidi Umar Sheikh duk inda yake tafiya yana bin shehin shi Al-Imam Muhammad bin Abdul Karim Al-Magili. Ya kasance a wannan unguwa zuriyar Imam Muhammad bin Abdul Karim Al-Magili sun yawaita a cikin wannan guri mai albarka kuma tare da wannan zuri'a ta Sidi Umar Sheikh. Sai kasance a wannan lokaci da ya riga ya zo, a wannan lokaci an samu damar da aka riga aka samu ita ce ta hada waɗannan family ga baki daya domin cimma nasarori na rayuwa ga baki daya. Wannan zuri'a ta Sidi Umar Sheikh suna nan tattare da Ailatul Magili dukkan abin da